jagoranmu Mahdi zamani. Sai yaushe za ku zo kai da Isa Maryama? Mahdi yaushe za ku zo mabudin yancin zamani? Sannan mahaifin Mahdi Imama dan Al-Askari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Bismillahirrahmanirrahim dan mawalidin askari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Sunan Allah na shiga cikin mawalidin askari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Sallala da annabi tare da 'ya'yan tahiri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Da Ali da Zara Fatima wal Hasanain al-Khuyyari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Ishaq Uthman al-Fodiyo Imam Khomeini mufakkiri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Kai salati ba alin nabi tamkar shayi ba sukari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Al-Amin daɗi na da kai ko ina kai ka zama ɗan gari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Sai ka fidda kiɗa ka yi editing idan ka ga dama sha'iri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Dan hakan kwa ka tara mahasada wasu ke ce ma jahiri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Tambayar da nake ma Al-Amin me yasa sai ka ce ma makiri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Musayar sun zo aiki sun gama suka ce mini ba su da kodari. Sai na ce musu ba su da matsala su je su samo ina cikin gari. Suka ce baka yarda da mu bane sai na ce musu a'a 'yan gari. Tina a baya kun taba min haka kuka ce kan wayewar gari. Gashi yau ma kun zo kun daɗa ban ga wancan wayewar gari. Kun ga ba a cizon mumini so biyu rami ɗai in ji bashari. Sam! Ɗaya ya ce da ɗaya manta da shi suka juya suna yi mun guri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. To daga nan na ji sunan ya fita suna kira na Ja'ir Munkiri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Wai suka ce girman kai ne da ni ban sauraron kowane sha'iri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Lallai Al-Amin lamarin ga da sarrai zahiri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Sun manta ba a cizon mumini so biyu rami ɗai in ji bashari ka. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Shi ne ce abiya ɗan ƙodago kan gumi ya kafe masa bashari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Da a ce ma tun yi bayani kafin aikin shi ne ɗahiri. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Wanga hali na mutum ne ajizi kai koyi da sayyida askari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Allah shirya mu da mu da su mu bi sunnar sayyida askari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Su fito mu yi zuga mu da su mu yi murnar samun askari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Zunubin da muka yi da mu da su sai a yafe dan Al-Askari. Sannan mahaifin Mahdi Imama Hassan Al-Askari. Shehu na wata mana lafodiyo ina mawalidin askari. Sannan mahaifin Mahdi
mahaifin mahadi imama Hassan al-Askari. ko kuma jidda rabi'il awwal wata ruwayar ranar askari. Sannan mahaifin mahadi imama Hassan al-Askari. ko goma ga watan ramadana wata ruwa